komai na bi ɗakina ban mai zayyana na yin so shi ne gaba. Burin rayuwa ta kai ne gare ni ka zamto shugaba, haka yake. Ka so shi haka shi ne zai zamci gaba, komai ne gare ki nasara ce ba za na faɗi ba inda so yana aiki a zuciya ba batun